Saƙo ga masoya kallon Indian Hausa fim. To idan ka haɗu da wannan bidiyo naka ne masoyin kallon Indian Hausa fim, a ko'ina kake a duk inda kake kana sauke Indian Hausa fim kai tsaye, to a koda yaushe ana zarar an saki fim kana saukewa da ma dai fim ɗin da kake da buƙata a ko'ina kake a duk inda kake. Tsarin mu a ko'ina kake yana aiki. Idan kana saukewa ga namba nan na ajiye ma akan bidiyon ka, ka ɗauka kawai kai tsaye ka yi magana a WhatsApp domin ka samu kowane Indian da zarar an sake shi masoya. To idan yau ne farkon zuwa wannan channel ɗin kar a manta a yi subscribe a yi like. To da na ce a yi subscribe a yi like shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sababbin bidiyon mu da zarar mun saki. To kana sauke Indian Hausa fim kai tsaye ga namba nan ka ɗauka ka yi magana a WhatsApp. Dukkan wani fim da kake da buƙata, kamfanin Sultan, kamfanin Algaita da ma dukkan wani kamfani mai fassara, a ko'ina kake a duk inda kake kawai kana son sauke Indian Hausa fim, to ka ɗau wannan lambar waya ka yi magana a WhatsApp. Da ma dukkan wani fim da ake saki, kamar yadda na ambata muku baya tsarin da ko'ina yana aiki, to kana sauke Indian Hausa fim, ka biyo mu daga kan wannan lambar waya za mu ma bayani yadda za ka hau wannan tsarin ka dinga samun Indian Hausa fim a koda yaushe da zarar an saki, a kullum ma za ka dinga samun Indian Hausa fim idan ka shiga wannan tsarin. To da ma ɗaiɗai duk wanda yake buƙata, ɗaiɗai kake da buƙata ko tsohon fim da kake da buƙata, duka ka tuntuɓe mu daga kan wannan lambar waya za ka samu cikakken bayani kuma da yadda za ka dinga sauke Indian Hausa fim musamman ma wanda kake da buƙata, kuma musamman ma wannan tsarin wanda suke gefen ƙasa wanda fim baya zo musu koda yaushe, to ka ɗau wannan za mu ɗora ka tsarin da zarar an saki Indian Hausa fim za ka dinga samun shi kai tsaye. To kar a manta a yi subscribe a yi like, a ɗau wannan lambar waya a biyo mu daga kan WhatsApp domin samun cikakken bayani da kowane tsari da zarar an saki fim za ku same shi.